As government's economic diversification efforts gathered momentum, operators in the agriculture sector position their operations to add value to the economy. We have a special report on our agriculture and economic prosperity of nations. This is Inside Business Africa, Africa's business news and information leader. Hello, a very good day to you and thanks for joining us. My name is Kenneth Odushola Stevenson and this is Inside Business Africa, Africa's business news and information leader. Indeed, the Nigeria's president Muhammadu Buhari has put to rest the issue of devaluation of the naira, because he said, according to him, when he visited paid a state visit to Kenya recently, that there is no need to for Nigeria to devalue its naira, because we need to continue to add value to the economy and focus on the productive sector. And that's what he said, and indeed that's actually why we are having this important special on the agriculture sector today on Inside Business, where we'll be talking about the operators that are adding value to the agri sector as the nation continue with the diversification drive. We talk about all that when we come back right after this commercial break. The Nigerian economy is set for diversification. Hence, the president, the current budget that is being debated, is actually hinges on the possibility of Nigeria relying less on oil. That's why you have less reliance on oil based on the current budget. And what other sector that is so key to developing or building the Nigerian economy other than the agriculture? And operators in this industry have been speaking about the efforts and the standardization position of many of them and what contributions they've been making to the sector. Here's a report. More or less 70% of Nigeria's population engages in agricultural production at subsistence level. However, much of the Nigerian economy since the discovery of oil is driven by oil. With the advent of oil, agriculture was relegated to the background, and despite this unfortunate situation, the sector remained and accounts for about 42% of the gross domestic product GDP. Following the world food crisis and particularly the worsening food security situation in Africa, heads of states and government of Africa at the summit in Maputo in 2004 decided to provide a stronger political support to the Comprehensive Africa Agricultural Development Program, CAADP. Also, greater proportion of the population depend on the agricultural sector for their livelihood, and the rural economy is still basically agricultural. The role of the agricultural sector in the overall response of the Nigerian economy to reforms and adjustment policies is very important, because given its relatively large size, a large positive response to adjustment policies was expected as a means of improving the overall performance of the economy. Tunda muna harkar taki ne ranin da damuna, all bam da wani season aikin Aluma Ventures gadangadan da man na mallaki company na nake mu'amala ta shekara 18 kenan. A baya kuma ina da shekara 10-14 ina yin harkokin taki da wayansu abokanan mu'amala ta da muke har takai cewar Allah ya sa kowa ya kama gabansa, kowa ya ci gaba da cikin harkoki kuma cikin rufin asiri. Saboda haka daga nan muka ci gaba da bunƙasa kamfanin Aluma, muka yi branch mu daban, muka yi kuma har ya zuwa yau. The role of agriculture remains significant in the Nigerian economy despite the strategic importance of the oil sector. The need to restructure the agricultural sector in an effort to enhance its roles in the transformation of the Nigerian economy has long been recognized in Nigeria. Meanwhile, the company is making significant contribution to the sector with various intervention products and implements and strategies. Harkar taki ko harkar noma abu ce muhimmiya. Wannan kasashe daban-daban sun ci gaba da ci gaba da rayuwar harkar noma, kamar yanda gwamnati take da interest
a halin yanzu tana sha'awar idan ma Najeriya noma bai rike ta bai rama 50% din rayuwar al'umma ko rayuwar gwamnati ta samu ya tsaya akan harkar noma. To saboda haka ni ina harkar taki tun ana bawa manomi kyauta ko ana cewa manomi igwada gaskiya tun sannan na fara har ya zuwa yau. Sannan zuwa yanzu noma muhimmin abu ne, amma yanzu mutane su ake karantar da su ko ake wayar musu da kai game da harkar noma, wanda yake da aminci ni noma muhimmin abu ne domin yadda rayuwa. An kaga mutum yana sa riga mai kyau to sai ana noma, in kaga duk wata shiga da mutum zai shiga AC zai mai to ginshikinsa noma domin ya ka ci kasha ka zauna lafiya. Gaskiya ba za a iya ƙarfafa ci gaban wannan ƙasashe da Najeriya ba, saboda idan ka duba a kusan 30% a Saudiya din nan madara ce abincinsu, sannan madaran nan mafi yawan ta 50% sun kokari har kasar Saudiya ba a noma, sun kirkiro wato wannan rabin madarar amna a Saudiya suke mallakarta, kamar madarori tun daga ma Najeriya ana kawo Najeriya madara daga Saudiya, amma fa ba wani ku suke zuwa ba, shanu suka je suka mallaka. Za ka ga Saudiya wani ta daunoyin mutum yayi gona ta ciyawa ana daukar ruwa ana kaiwa a zubar don ciyawoyin su rayu, sannan suna da injina su yanki ciyawan nan su baya mutane. To yanzu mu alhamdulillahi Najeriya da mun ci gaba irin wannan ai sai dai mu bai Saudiya madara, tunda mu ba sai an yi bayi ba za mu mallaki ciyawar da za mu bai shanu misali. Sannan ka zo Saudiya kaji din nan da kwai da sauransu ya zama ma wani abu ne daban, wanda yake tuni sun ci gaban da suka kuma still dai a kasar Saudiya suke mallaka. Saboda gaskiya a halayyar mu kuma ta rayuwar dan adam da mu da su daban, saboda haka batun za mu dade ba mu kama kasar Saudiya ba, saboda kulawarsu da duk abin da suka zo sa shi gaba. Amma haraka kowa da inda Allah ya tsare shi, amma mu in ka duba misali ana kawo mana kayayyakin gona da yawa daga duniya, wanda duk abin da yake tsaron da yake a duniya a Najeriya yana yi ko ina ne, sa'af ba a magana sa'af su menene duk irin abin da ka sani na noma ko a Najeriya an kai shi zai, in bai a nan nashiyar ba zai a wannan bangaren, in bai ba a nan bangaren zai a wannan. Saboda haka wannan shine gaskiyar magana, su sun ci gaba sosai fiye da mu, ba wai Najeriya kadai muje ba, na jeje wurare daban-daban sun ci gaba gaba akan maganar noma da tsari na manoman na zahiri da ake nema ake taimaka rayuwarsu. The change in mantra of the federal government in the agricultural sector in the current dispensation seems to have taken cognizance of the relevance and the position of the agricultural sector. Hence, the 2016 budget is tailored towards the sector and as well as the solid mineral to drive the process. The development will further encourage the stakeholders in the sector to double their effort and their participation and channel more resources and expertise to grow the agricultural sector in Nigeria. Kalubale akwai shi akan harkar noma a Nigeria. Misali ni yanzu all Nigeria na dau noman ramani ne zama na dauki nauyin da gwamnati ta zo zata yi. Na ce kar gwamnati ta ban taki, kar ta bani iri, a ta ban iri
amma duk wani expense da zan yi na dau nauyi dan ma minister bai zo ya inviting ya zo ya gani ba cewar nayi masa wani abu na ci gaba sannan kalubalen Nigeria dole akwai shawarwari in gwamnati ta zo ta neme mu da mu ba ta yanda duk yanda za a yi in Allah da bala a samu sabataji ba saboda mu mun faro daga kanana har mun hau sama akan maganar harkar gona mun san da wannan kaga to irin wannan kuma mu muna bayo gwamnati shawara misali kalubalantan dan Najeriya akan noma abu guda uku ne dole kuma he da su za su inganta shine taki iri kemika gwamnati amma mai ta dauka akan action din akan wannan abu guda uku ya samu ne ta dauka saboda haka in har za ta dauka za mu ba su shawarar da in Allah da ba za a samu matsala ba za a ci gaba ni gaskiya a harkar taki ba gindin wannan na taba zama sai dai abokin mu'amala ta mu yi da wannan mu yi da wannan mu yi da wannan da muna tare mu uku mun taba kafa kamfani ya kasai Nigeria Limited nake harkar taki da shi da kowa ya rarraba kowa ya je ci gaba da kamfaninsa sai dai dole duk mutum yana karami yake zama babba mun fara daga kanana muka zama manya insha Allah amma babu wani cewar na zauna a ƙarƙashin wani ina yi tun ina kallo har na zo na shiga nake yi ina yin kaɗan nake yin kaɗan har nake zama haka alima ɓangaren taki take ba da ƙarfi misali ina da 'yan ƙungiyoyi har wani sa'in nake ɗan lamuntansu wani abu don in taimaka musu a matsayina na ɗan kasuwa sannan a matsayina na ɗan kasuwa ina kirawo su ina nuna musu ingantaccen taki sannan a matsayina na ɗan kasuwa ina yi musu ragi ma ina san real kai manomi ne ina rage ma kuɗi ina saye kuma musu da Allah ya sa sun zo da na inviting ɗin 'yan ƙungiyoyi a Kano ma su tabbatar da wannan ina nuna musu ga abin da ya kamata sai ga yi saboda haka ni ba ni da wani abu sai harkar noman nan da muke yi da sauransu amma dai mu abin da za mu bai wa gwamnati shawara saboda abin noma abu ne da yawa inda har ana so ƙasar nan ta dogara da noma ko ta mallaki abin da za a ci a ƙasa to abu guda biyu za ta tsaya abu guda biyun nan kuma su all Nigeria ko ina yana yi idan iri za su zo su nemo ingantaccen abu guda biyu shine shinkafa masara kamar dawa gero wake da sauransu duk ba abu ne da gwamnati za ta zama abin nan abin da ɗan Najeriya zai ci irayi ya zauna lafiya abin da ɗan Najeriya idan ba a shigo da komai ba in yana da shi a ƙasa zai zauna lafiya shine wannan abu guda biyu yanzu binni da ƙauye ana amfani da masara ana amfani da shinkafa sannan masaran nan idan gwamnati ta shiga ta dagi duk shekara manomi zai iya yin ta sau uku ba wai sai noman damuna ba dalili shinkafa akwai irin da ake take yin kwana wata uku shine kwana 90 in ka shuka ta za ka yanke ta a wata uku kwana 30 ya baka kai kiliyarin ɗin wurinka ka ci gaba da dasa wata kwana 30 ka sake ai ku wata uku ka sake yankiya wata uku za a iya samun wani season din wani sa'in tafi wani sa'in yawa wani sa'in tana samun kamar sanyi in ya zo shinkawa ba ta sakiya amma za ta yi amma ba za ka same ta kamar wani season din ba ina tabbatarwa su inda gwamnati da gaske take na farko dai gwamnati ba neman kuɗi take a noma ba so take ta ga ɗan Najeriya ya riƙe kansa yau mun waye gari a Najeriya za mu iya noma shinkafa da za mu ci muna da kusan ko ina yanzu shinkafa yi za ta yi
tunda akwai shinkafa kwana 30 ai wata uku tunda da ita kuwa gwamnati ta ji fata duniya ta je ta nemo mana ingantaccen iri a samu magani sannan kuma fa wai ba wai muna so gwamnati ta shiga she ta yi subsidy a wayannan abubuwan ba shin abuwa a nemo masu wannan harkar na zahiri a taimaka musu da shigo kayan nan akan farashin dala gwamnati kuma ta sa ido ta ga an cancanci yanda manomi ba a takura mai ba domin gwamnati ta taimake ka a shigo da kayan idan misali talaka zai sai taki 2500 a arewacin Najeriya da all Najeriya ko ina wallahi ba zai damu gwamnati ba ko ba zai sa ido a gwamnati ba amma a samu takin a wadace a zo a samu irin nan gwamnati ta taimake ka a shigo da irin nan to lalle ka taimaka mutane kai kuma kar ka tsawala chemical gwamnati ka zo ta baka LC ka shigo da chemical dole ka taimaka gwamnati ta baka LC ka shigo da taki dole gwamnati tracing dinka ta sama ido idan ana so gwamnati za ta san ma ya zo ma a kaza yanzu misali daga shekara 10 zuwa yanzu taki bai taba tsada araha ba a duniya irin wannan karan sannan sabani kuma daga shekara 10 zuwa yanzu mu kuma taki bai taba tsada ba irin wannan shekara me ya faru gwamnati ta binkita kamar misali an ce kar a shigo da urea dan me ba na shigo da urea gwamnati sa ido idan kamfanonin mu na gida suka samu ana shigowa ana abin nan dole ai sauki idan ga takin mu na waje an sayar 4000 na Najeriya an sayar 5000 dole ka je ka sai mai sauki shi mutumin Najeriya sauki yake nema talakan Najeriya manomi sauki yake nema ya as a use you people are aware fertilizer is the key input in the agricultural development and from time to time or from government to government there has been policy on fertilizer though unfortunately the policies some of them could not work because there was some associated inconsistencies in the policy but however it has tried the government have tried to see that the fertilizer being the key input to agriculture or in a quest to develop agriculture it has to intervene on a serious note on how to get fertilizer available to the average farmer yeah as you can see here there are a lot of different fertilizer some are single fertilizer some are compound fertilizer like this one we call it muriate of potash or simple potash this is a component among the three nitrogen that chemical fertilizer contain we have NPK which is a compound fertilizer the N stand for nitrogen the P stand for phosphorus and the K which is this one stand for potassium so each has a specific function to perform in the development of a plant so this is the K of the fertilizer this one this is the nitrogen which is the N this or otherwise we call it urea yeah the function of urea in a plant and it's a single fertilizer it develop the chlorophyll affair of a fertilizer that is if you go to a farm you see a plant looking greenish so that is the work of the nitrogen which is the urea This is the phosphorus. We call it diammonium phosphate, DAP. So it is also the second after
nitrogen, the phosphorus is the diammonium phosphate. It's a straight fertilizer. It's a single, it's also a single fertilizer. It is known worldwide. It contains both nitrogen, a certain percentage of nitrogen, and the phosphorus. So it's developed the roots of a plant to go deep down to absorb the moisture and other nutrients for the plant to be developed. So these are all. Any other one is almost the same thing with all these three. So the principal component is nitrogen, phosphorus, and potassium, which are all of them, but of a different type. Indeed, our special report on agricultural sector will continue on Inside Business next week. And indeed, from now on, we will be having this particular report on the program every week, putting Nigeria's position and also asking Nigerians to look at the position of agriculture as a way of building the sector or the nation's economy. Inside Business special will continue next week. When we come back right after this commercial break, that's why most countries try to have a double taxation treaty, so that you have a treaty with this country that is that okay for this particular tax that has been taxed here will not be taxed here or will be taxed at this particular rate. So that's the double taxation. You see, for example, it depends on which profession are you talking about. For example, in my farm, we are multidisciplinary farm. We have audit services. When you talk of audit, we have a statutory audit, that is, company must be audited based on what company and allied matters stipulated. Then you have internal audit, where that's been an outsource. So the company A says, instead of me getting an auditor inside, we want you to come and do our internal auditor at for a particular period and fee. Then we have tax services. And tax, it's more, we have both personal income tax and corporate income tax. And within those, you embedded with a lot of services within tax. You have what you can call planning, where you have something that you can call compliance services. Then we have consulting, where people ask me. Then we have something called business recovery and re-engineering. Our business recovery services, which we have, which is like you find out that it's either a business going down and say, look, come and help us to restructure a business, recover, or you help us to recover, you help us to be a receiver manager collecting debts. So we have different services we run. That's all we have time for on Inside Business Africa for today. Like I said earlier on, the agricultural report will continue on Inside Business next week, and we are committed to bringing this information to the limelight and also profiling the operators in this important sector as the nation sets to diversify its economy from the oil. And we all know what is going on around the world. It's been Kenneth Odusola Stevenson presenting Inside Business Africa. I want to thank you again for watching. See you next week.